Allah ki zauna talauci kare saki bar ni ki gane wanda ke nema wata rana za ya samu wayo ni sai ka sake ni takarda ta yau za ka bani a gidanka idan na zauna talauci shine za ya karni na gaji da gafara sabon ga kawo baka sallame ni a gidanka ba za na zauna ba roman bakanka ya ishe ni har ce mun kake in kai kudi maka za ka kai ni na duba ban ga hanyar da za kai kudi ba kawai ka bar ni a gaji ka sallame ni kai ni na ce ma ka bar ni talauci ne sanya matata za ta guje ni saboda wanda shi ne yasa za ta tafi yau ta bar ni kuma gashi ina da ilimi a rabu da boko wanda mu ne amma a hakan ta ni ta ce ita ta gaji ta tsane ni wayo idan Allah ki zauna talauci kar da ya saki bar shi ki gane wanda ke nema wata rana za ya samu ita ta manta da cewa Allah ne ya jarrabe mu kawarta tana nasiha ko yaushe ta shigo gidanmu ta ce ki rike mijinki wata rana za ya samu ta ce mata ba ruwanki idan kuma ya miki ki kamu a'a ni sai ka sake ni takarda ta yau za ka bani a gidanka idan na zauna talauci shine za ya karni na sha wahala a kanta duk dan haƙƙinta na bata na yi da ko a baro sannan na yi da ko a bata na yi wanki da goga na yi walda duka din na bata na yi faskaren itace da shusha ina danci da shanta na yi gadi a kanta na yi wankin mashin da mota an ɗora siminti a kaina duk domin ta huta amma ta manta dukkan abin da nake mata yau ta gini kawun ƙawarta ta ce ita za ta zauna da ni har ƙarshen rayuwarta a take abun na yarda don na yaba da hankalinta aka yi auren mu yau gashi na yi gida da kuɗi da mota rannan za mu shofin da matata sai mun faganta gadi a kofa da kayan security jikinta da ta gan ta fara ihu duk domin mu ji tausayinta na ce mu wuce mu barta ya zama izina gun mai halinta